Jama'a, wannan bidiyon namu in kuna biye da mu za mu kawo muku yanda za ku tura da nasel wanda yake da matsala na COVID-19 loan. Za ka tura musu ta wannan bidiyo da za mu tura maka. Za mu nuna maka yadda za ka tura musu da complaint ɗinka, especially waɗanda aka ba su kuɗi, ko in ce suka ga an tura musu da kuɗi amma kuɗin ya ƙi sauka account ɗinsu, ko kuma waɗanda idan sun shiga BBN ɗinsu sun daɗe da yin rijistar amma kuma idan sun shiga wajen BBN ɗinsu zai dinga nuna musu BBN does not exist, ko kuma za ka ga an ce maka BBN invalid BBN dai, ko kuma dai wani abu dai wanda ya shafa haka. In kana so kai complain, kana so ka tambaye su meye matsalar da yake damunka, ko kuma ka daɗe da yi har yanzu baka ji alert ba, to za ka iya amfani da wannan hanyar da za mu nuna maka wajen zuwa ka tura musu, kuma insha Allahu za ka ga biyan bukata in dai ka gwada abin da muka nuna. Da farko dai za mu ajiye muku link ɗin a description kamar inda muka saba. In ka shiga description za ka ga bidiyon, za ka ga wannan link ɗin kamar haka. Kai ma sai ka kwafa, sai ka danna shi kai tsaye zai kai ka Opera, ko kuma zai kai ka Chrome ɗinka inda kake browsing. Da Allah muna roƙonka da yi da farko, in wannan ne farkon zuwanka wannan YouTube channel, kai ƙoƙari ka danna mana alamar nan ta subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa wanda da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ka gani, sannan ka daure ka mana liking idan wannan bidiyon ya burge ka. Allah ya ba mu sa'a. Da farko dai a gurguje za mu danna wannan link ɗin kamar haka. Gashi nan in ya buɗe maka kamar haka, shi wannan link ɗin yawancin mutane sun riga sun manta da shi, ba wai link ɗin asalin wancan link ɗin bane wanda mutane suka sani. Wannan tsohon link ne na asalin na COVID-19 loan ɗin. To da farko in ka buɗe shi, buɗe maka wannan wajen kamar haka, to za ka jawo ƙasa ne haka, za ka je ƙar kamar yadda nake nuna muku. In ma kana so ka duba ka sun baka ne ko ba su baka ba, za ka yi amfani da shi da wannan link ɗin again. Gashi nan kamar haka, in ka danna wannan zai kai ka direct inda za ka duba ka gani a BBN ɗinka, za ka iya duba ka gani sun baka ko ba su baka ba. To sannan kuma kai tsaye za mu iya tafiya. Abin da ya kawo mu shine kamar nan, za mu je za ka tafi ƙasa can, za ka yi ta tafiya ƙasa. In ka je ƙasa zai hasko maka waje kamar haka, sai ka tsaya. To a nan gashi nan an ce maka wannan Nigerian Microfinance Bank Loan Calculating, wannan ba ruwanku da shi. Sai dai wannan white, wannan menene suka ce mana, wannan wajen dai gashi nan sun mana, wannan wajen da aka sa portal ɗin nan, wet slope, wet slope lower portal, web slope lower portal. To nan za ku shiga kai tsaye, za mu je mu danna kamar haka. Za su ba mu inda za mu shigar da menene mu muke da matsala da shi. Kamar misali aka ce maka please provide the following detail for any suspected serious misconduct or breach of law or regulation that may adversely affect on the bank. To wannan a takaice bayani suke a dunkule shine, in kana da wani korafi wanda ya taɓa ɓangaren abin da ka nema kenan, ko abin da ka cike, za ka yi musu complain, kamar especially wanda suke da matsala ta banki, wanda kuɗin an turo musu amma kuɗin ya ƙi sauka. To kai tsaye yayin nan suka ce maka za ka rubuta full name ɗinka, za ka sa number wayarka, za ka sa email ɗin da ka buɗe da shi. Location shine kamar in ce unguwar da kake ko garin da kake, kamar dai inda ka cike musu. Wannan kuma shi na project akan me za a yi maka bayanin. To gashi nan dai a nan iya a ɓangaren da za su ka iya complaint ɗin shine sun ce gashi nan wannan ɓangaren. To amma ko ma da ba wannan ɓangaren ba za ka iya rubuta. Wannan dai misali aka ɗan yi inda za ka rubuta a ɓangaren da za ka yi wannan complaint ɗin. A ɓangaren wajen cike COVID-19 loan ɗinka, wani ɓangare ka cike, tun da ɓangare ne daban-daban, to me bi kai ba agro ka cike ba, wani abin ka cike, to sai ka rubuta musu agro abin da ka cike. To nan kuma text, za ka yi musu complaint ne akan abin da yake faruwa da kai, kuma menene babban matsalarka. Sannan kuma wannan attaching
kamar matsalar da take damunka za ka je kai screenshot na shi application ɗin, misali application ɗin da yake hasko maka, ko kuma ina hasko maka bibiyan da su not easy, ko kuma approving ɗinka ne ya shiga amma kuma dai kuɗi sun ƙi sauka, to sai kai screenshot na wannan wannan ɗin naka, ko kuma ka je kai screenshot na approving letter wacce suke turo da mutane, to za ka iya yin screenshot ɗinta sai ka je ka tura musu a gurguje kenan. In ka je ka tura musu insha Allah ga wannan wajen da aka sa submit, sai ka danna submitting. In Allah ya yarda a ƙanƙanin lokaci a cikin satin da ka cike, ko ma meye matsalar ka za su turo maka da reply ta email ɗinka, za ka samu duk ma wani matsalar da take faruwa. In ma kuɗin ne nan ba a sama ba, in Allah da inda ka tura musu za su gaya maka cewar wannan bibiyan wannan number da aka tura ko email ɗin ba a yi aiki a kanta ba. Shi ne dai a takaice kenan abin da shi wannan application ɗin yake haska mana, kuma abin da za mu amfana da shi. Allah ba mu sa'a. Ai ƙoƙari a danna mana.